Yawancinmu muna amfani da waya, kwamfuta da kuma intanet ba tare da mun san yadda haka suke satar bayanan mutane ba. A yau za mu yi magana akan hanyoyin da haka suke bi domin satar bayanan sirri daga mutane. Abin da muke nufi da bayanan sirri a nan wurin shi abin da ake kira da sensitive information a harshen Turanci, kama daga bank details irin su misali account number, bidiyon da sauransu, ko kuma misali emails da passwords. Akwai hanyoyi guda biyu da haka suke amfani da su wajen satar bayanan mutum. In ma su yi hakin na shi kanshi mutum din ko kuma su yi hakin na application din da mutum yake aiki. Za mu yi magana akan su guda biyu, amma farko yana da kyau mu fahimci wasu terminologies guda biyu domin mu fahimci wancan an darasin yadda ya kamata. Term na farko shine attacker. Attacker shine wanda yake kai farmaki, wanda anan wurin zamu dauke shi shine haka, wanda yake so ya saci bayanan mutum. Sannan shi kuma victim shine wanda ake kokarin a saci bayanansa. Za mu fara da na farko da muka faɗa, social engineering. Most common attack da aka fi amfani da shi type of social engineering wanda ake kira da phishing. A phishing ana amfani da dabaru wajen satar bayanai daga mutum. Misali, yanzu ina son na saci bayananka na Facebook. Zan iya zuwa na je na creating website mai sunan shi kama da Facebook, wanda sunan shi kama da sunan Facebook, sannan kuma yanayin design website din yayi kama UI din ya kama da UI din Facebook. So sai in tura ma link in ce ma ka je kai login, misali a nan wurin za a baka likar data ko wani abu makamancin haka. So shi kuma wanda bai da ilimin cyber security zai dauka cewa tabbas da gaske za a bashi kyautan data ne. Idan ya je sai ya saka Facebook email ɗinsa ko phone number da kuma password. So wannan shine hanya na farko da mutum zai amfani da shi, ko in ce wanda attacker zai amfani da shi ya saci bayanai na victim. Bayan human hacking wato social engineering, ɗayan hanyar da attacker suke amfani da shi wajen satar bayanan mutane ko in ce victims shine ake kira da application exploitation. Shi wannan ana amfani da ilimin hacking domin a samu wani vulnerability ko kuma ka ce weaknesses, wasu rauni da aka bari a cikin application. Idan ce application a nan wurin ina nufin website, Android applications ko in ce mobile applications gaba ɗaya, tunda ba ya ta'allaka zuwa ga Android bane kawai, hada iOS applications suna under mobile application, ko kuma desktop applications wato applications da ake sawa kan computer. So attacker suna nemo abubuwan da ake da vulnerabilities wato su ne weaknesses, su iya exploiting waɗannan weaknesses din sai su samu dama su iya accessing na sensitive data na mutum. Misalin irin waɗannan vulnerabilities din shine IDOR ko ka ce IDOR, wanda wani kala ne daga cikin types of access control issues da muke da su, wanda zai baka dama ka yi amfani da ka canza misali wani object. Misali idan ka shiga URL misali a ce akwai wasu nambobi 123, idan ka canza wannan 123 zuwa 124, kai a matsayinka na 123 maimakon ka accessing details naka sai ka accessing details na wasu. Hakika waɗannan hanyoyi ne masu matukar haɗari, saboda haka ya kamata mu kiyaye.